kin san Amini, idan aminci ya kai aminci, idan har abu ya samu mutum ɗaya a cikinsu, to sai kiga wancan ya zama abin da ya samu wancan sai zama kamar tamkar shi ya samu. Tabbas shaƙo Farida da Bahijja kamar ɓangori biyu ne a jikin ɗaya. Muddin ɗaya abu ya same shi to kamar ɗayan ya samu. Bahijja tana buƙatar kasancewa da mahaifiyarta tunda kaga sun ɗau tsawon shekaru ba su tare. Hakan zai taimaka wajen dawo mata da harshenta. Tunda haka muke fata. Amma me yasa Bahijja za ta ce kada a bar ta ita da mijinta su kaɗai? Mama, abubuwa da yawa sun faru a rayuwar Bahijja a lokacin da ba kwa tare da ita. Wanda kuma ta yi alƙawarin insha Allah za ta bada labarinta da kanta. Da kanki a cikin damuwa. Kuma baya rasa nasaba da haɗuwa da kuka da Jafar ɗazu. Ko kuma wani hali da Bahijja take ciki ba kya so in sani kike boye min. Farida, ni fa mahaifiyarki ce. Ba abin da ya kamata ki boye min na damuwarki. Abubuwan da ne waɗanda ba daidai ba a baya har ana danganta da sharri cewa ai sharri na yafi alkhairi na yawa. Wa yake ma sharri? Umma, abin da ya faru da Bahijja ba tsautsayi bane. San ana buƙatar canji. Ai yanzu gashi ka je ka auro ta kuma gashi nan tana baka matsala. A ce daga auro mutum har ya fara ɗaukan ciki? Da ni ce ka san ba zan yi wannan gangancin ba saboda ni na san me nake yi. Taɓe, gaskiya ne ba ki bashi. Idan aka ci dole a biya. Me nake gani haka? Me nake gani a idona? Sani? Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai bukata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da izinillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar da izinillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka da izinillah. Sa'annan cibiyar sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Benin, sai saman Benin. A kiyaye, mun gode sosai.